tirƙashi ana wata sai ga wata. Kawu na kowa ya sa an ɗauko mishi Zahara a daidai lokacin da ya gano inda take, inda a yanzu dai haka ya kama Zahara da Shatu lokacin da ya gano inda take bayan ya tabbatar da cewa Zahara bata mutu ba. Dan haka kuwa ku biyo ni a cikin wannan ƙawurtaccen shirin domin ku ga wata badakkalar cakwakiya da take faruwa lokacin da kawu na kowa ya umarci mutanen da ya zo da su da su shiga su fito mai da Zahara, domin bayan sun shiga sun fito mai da Zahara a nan ne ya ce na kama ki kuma zan ƙarasa kai ki inda kike shirin zuwa, ma'ana dai yana nufin cewa zai kashe Zahara a yanzu. Lalle wannan kalamai da kawu na kowa ya yi matukar girgiza yar uwar Zara, ma'ana dai Shatu, inda ta ce dan Allah kada ka kashe ta, kada ka cutar min da ita, dan Allah dan Allah. Ita kuwa shi kuwa yana dariya yana cewa dole sai ta mutu ta bakunci lahira kamar yadda na so na kashe ta, to a yanzu zan kashe ta din kisan gaske kuma. Dan haka kuwa ku biyo ni domin ku ga wata badakkala da take faruwa, sai dai kafin nan ku daure ku fara danna alamar subscribe sannan ku taba alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. A dai cikin shirin fim ɗin wata shida mun ga irin wani abu da yake faruwa da rayuwar Zahara, domin bayan accident din da ta yi kawo na kowa ya sa a ran shi da ta mutu, kwatsam sai ya gano cewa bata mutu ba. Hakan ne yasa ya biyo ta domin ya karasa kashe ta. Shi kuwa a ta daga gefe Adil bai san abin da yake faruwa ba tare da shi da Samir, amma kuma Shatu da Zahara suna hannun kawo na kowa, rayin Zahara a hannun Allah, inda kawo na kowa yake cewa dole sai na kashe ki sannan zan amfana da dukiyarki. Shi kuwa a daidai lokacin da Shatu ta fuskanci cewa kawun Zahara na kowa ba zai haƙura ba, a nan ne ta kira Adil ta kira Samir. Lokacin da Shatu ta kirawo Adil da Samir, a nan ne take faɗa musu gashi kawu na kowa ya zo zai kashe yar uwa ta Zahara. A nan ne Samir ya ce what, matar tawa zai kashe? Kuna ina? A nan ne ta ce ina inda da muka ɓoye ta ɗin nan. A nan ne ya taho, shi ma Adil ya taho a guje domin su zo su ga irin abin da ke faruwa, amma zuwan su ke da wuya. Suka tarar da cewa tunuma ya fito da ita daga ɗakin da take, inda an kawo mai ita gabansa. A nan ne yake jawabi, kawu na kowan yake cewa daga yau zan mallaki dukiyanki, zan zama hamshakin mai kuɗi, kamfaninki zai zama nawa. Dama ai sai da na faɗa miki ku bi ni a hankula ko kuma ƙarshenki ya ƙi kyau, ga yadda ƙarshenki kuwa ya kasance. Bayan kawu na kowa ya gama faɗin hakan, a nan ne ya umarci mutanen da ya zo da su da su ɗauko masa Zahara akan gadon su sa mai ita a mota. Zuwan su kanta ke da wuya. A nan ne Samir ya zo tare da motocin 'yan sanda na police station akalla kusan 10, sannan a ƙarshe da alama yana ceton Zahara a yadda muke gani duk dai a cikin shirin fim ɗin wata shidan. Bayan ya ceci Zahara kuma a ƙarshe suna auren gaskiya. Wannan dai shine yadda muke ganin ƙarshen wata shida zai faru. Wannan kenan, sannan duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar a manta a daure a danna alamar subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi na mai albarka da kuka yi na Sahiba Blogs TV.